Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu King Jaji TV, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna ‘Yantaccen Bawa na ɗaya, wanda Zulfa'u Aliyu ta rubuta, ni Musa Idris nake karanto muku. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Bayan sati 2 da faruwar haka, Alhaji Tahir Basarake ya dawo cikin isa da ƙasaita irin na masu mulki da tarin dukiya. Kallo guda kuma za ka yi masa ka gane ilimi ma ya zauna masa. A bayansa kuma yana tare da ɗumbin mutane masu kuranta shi da ƙara masa girman kai, har ya rinƙa ji kamar ya fi kowa a duniya. Har katafaren falonsa na saukar baƙi jama'ar da ke bayansa suka raka shi, suka shiga kai masa gaisuwa irin ta sarakai. Sannan ɗaya bayan ɗaya ya rinƙa sawa ana rarraba musu hasafi. Baya samun kansa cikin iyalansa sai da daddare, sannan ya sake yin masauki a falon uwar gida sarautar mata, Hajiya Binta, tauraruwa a bar gani gare shi. Ya zuba mata ido yana mai yabawa da irin adon da ta cancada masa. Daga gefe Farida ce zaune ta takure, ta yi tsuru kamar mai jiran na annabi. Ya kai dubansa kanta, ya kau da kai don ko kaɗan baya son ganinta. Mace har mace, amma sai ƙazantar iya. Allah wadan dai kyawun da baya samun gyara, munin da ake kulawa da shi ya fi shi. Ya dire ganin ga hakimarsa wacce ƙamshinta ma kawai ya isa a kalle ta. Ya ce, uwar gida sarautar mata, kin fai kyau sosai, turarenki ya min daɗi. Ta yi murmushi da yabawar da ya mata, ta ce, ai duk dan domin kai aka yi su. Na gode, Allah ya sa ki cigaba da yi min haka. Babu fashi muddin za ka rinƙa yaba min, ai dole. Ina Ridwan? Na ga kowa ban gan shi ba. Ya tambayi wanda ƙaunarsa ke kafa a ranta. Take ta taɓe fuska, don ita ma rabanta da ganinsa ta da ta so cimma burinta. Ta ce, Alhaji, ni ma na kwana 2 ban ga ko ƙiyarsa ba. Ridwan ɗin? To ina zai shiga bai sanar miki ba? Wannan ai ganganci ne, ka tafi wani gurin har ka kwana ba tare da sanin gida ba. Kin neme shi a waya, kin ji inda yake? A'a, ba zan asarar lokacina da kuɗina ba. Me na asarar cikin wannan? Ni dai ba zan yi ba, tun da kai ya dame ka, sai ka binciko shi. Hajiya Baraka, Ridwan ne fa. Da na ga kin ɗauke shi kamar arma yawo. A da ba, amma yanzu ni ai ya fi ƙarfina, tun da boko ta goge shi, ya fara kama dala, yaushe zai saurare ni? Haba, na san Ridwan ba zai taɓa nuna miki rashin ɗa'a ba. Na nawa kuma? Kawai mu rufe wannan. Ya ɗan yi jim, ganin ta harzuƙa ba ta son zancen, shi kuma ya zama dole a yi shi. Ya dubi Farida ya ce, kira min shi a waya. Ta miƙe da girmamawa, ta nufi aikin da shi ne kusan nata na ɗauko da miƙo. Ta zari waya guda cikin tarin wayoyin da ke zuba a kan tebur, ta kira shi. Ta ce ya zo, Alhaji ya dawo yana son ganinsa. Minti kaɗan sai gashi ya shigo da murnarsa, ya kuma zube a gabansa yana kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Ya riƙe hannunsa ya ce, matso Ridwan, ba na so ka rinƙa ja baya da ni. Ƙaunar da nake maka ta zarce tunaninka. Ya matso yana murmushi. A lokuta da dama shi kam yana mamakin irin ƙaunar da mai gidansa yake masa, don har yakan ji a ransa tamkar ba shi da wani gibi. Shi ma a gare shi hakan take. Ridwan ya shafa dukkan
Ridwan ya shafa dukkan wata takura da kunci da ke ransa. A duk sanda ya dube shi, ji yake kamar shi ya haife shi. Ba dan ba da babu abin da zai hana shi daga darajarsa. Sai dai ba zai yiwu ba. Yana son ransa kuma yana son rayuwarsa. Ya dafa kafaɗarsa yana mai farin ciki sannan ya ce, Ridwan, ina ka shiga ne ba tare da ka sanar da gida ba? Abba, ina ofis. Ofis kuma? Me kake yi a ofis ɗin da ba za ka dawo gida ba? Abba, baƙi muke yi dab da lokacin tashi. Baƙi kuma a lokacin tashi? Sam, wannan baya daga cikin haƙƙin ma'aikaci ya saurare su. Kowane ciniki ne ya zo mana, in dai a gabar tashi ne, daga yau na soke shi. In sun matsu su dawo kashe gari a sanda ake kan aiki. Alhaji ƙarya yake ma, ya dai faɗa maka gaskiyar inda yake zuwa. Yaushe rabansa da ya kwana a gida. In kuma ya fara yawon banza ne, sai ya faɗa maka ka ji don ka sani. Ta harba masa kibiyar munafukai a gare shi. Bai damu ba, don inda wanda zai shaide shi a farko, to ita ce. Ya sake kau da kansa sosai a gare ta, domin ko kaɗan baya ƙaunar kusantar inda take. Hajiya Baraka, ba na zargin ɗana da wannan, don kuna masa tarbiyya irin wacce ko a cikin mata 1000 ya samu kansa zai tsallake siraɗinsu, kuma ke ma shaida ce. Ba haka ta soji daga bakinsa ba. So ta yi ya lullube shi da zazzafin faɗa, sai kuma ta ji akasin haka. Ya sake fuskantarsa da kalamai masu sanyaya zuciya. Ya ce, Ridwan, ka daina wahalar da kanka. Komai kake so zan maka shi muddin bai fi ƙarfina ba. Ka rinƙa sawa a ranka ni ne mahaifinka, kamar yadda nake jin hakan a raina har gobe. Ba na kukan rashin haihuwa, domin Allah ya share min hawayena da kai. Fatana da addu'ata, Allah ya maka albarka, ya sa ka zama sanyin idaniyata a gare ni. Amin Abba, na gode da ƙaunarka a gare ni. Ni ma na gode da biyayyar da kake min. Tashi ka je. Sai gobe za mu yi muhimmiyar magana da kai. To Abba, mu kwana lafiya. Hajiya sai da safe. Ya faɗa musu, sannan ya fice. Suka bi shi da kallo suna masu saka abubuwa da dama cikin ransu. Kashe gari kamar yadda suka saba suna zaune a falo gaba ɗayansu suna yin breakfast. Ita kuwa baiwar tana rakuɓa a can gefe sai hadiyar yawu take yi. Babu ko wanda ya mata ta yi. Har suka gama aka kuma ba ta umarnin da ta kwashe komai. Cikin ladabi da nema wa kanta zaman lafiya ta kwashe komai ta fice da shi. Ya bi ta da kallo cikin tausayawa. Yana jin Farida a ransa, yana kuma tausayawa rayuwarta, yana kuma son, ya kuma rasa makasudin zamanta a gidan nan. Yarinya karama kamar wannan a ce tana zaune ana horar da ita. Ai da tausayi. Wadda ya ci a ce yanzu tana zaune a aji tana kwasan roban ilimi. Ina ma yana da ikon yin wani abu a kai, da ya yi mata wani hoɓɓasa. To ba huruminsa ba ne. Duk abin da ba a sanya shi a ciki ba, baya tsoma kansa. Shi ma ya ji da kansa da matsalarsa. Hajiya Baraka, na biya miki umara da yawon shakatawa. Alhaji ya katse musu duk tunanin ransu. Ta saki murmushi ta ce, kai madalla, na gode Alhaji da jin wannan daddaɗin labari. Kin wuce haka a gurina. Tare da Ridwan za ku tafi, don ya zama katanga a gare ki. Saƙo mafi daɗi, farin ciki ya shake shigarta. Yayin da shi kuma ɗan rakiyar ya ji saukar azaba har a cikin tsakiyar kansa, ya ce, Abba, ni kan ba za ni ba, saboda ina da exam a daidai wannan lokacin. Na riga na biya, tare za ku tafi har da Farida. Ya ambaci sunan da ta ji tamkar dalma a jikinta. Wace kuma Farida, Alhaji? Sam, ni ba zan taɓa haɗa hanya da ita ba. In kuma har ya zama dole sai an tafi da ita, to ni na haƙura. Ita ba mutum bace da za ki ce ba ta isa ta bi ku ba. Ridwan, tashi mu je. Ya datse ci gaban zancen ya miƙe suka fice. Ita ma Farida ta miƙe ta bi bayansu
zuwa shashinta, sai ita kaɗai ya rage zaune a wajen. Ta ciji leɓe ta ce, tabɗija, za ku a yi ta ƙare muddin aka ƙi sauya tsari na. Ni Alhaji zai nuna ban isa ba, zai ku sha mamaki na wallahi. A can falo suka zube shi da Ridwan. Tausayin Farida ya sake cika masa zuciyarsa, ya ƙara sanya shi tausayi matuƙa ainin. Sai dai har yanzu yana ga ba yanda zai iya, sai dai ya taya ta da addu'ar kuɓuta. Wai Ridwan, ya naga kamar duk ka damu ne, ko tafiyar ce dai ba ka so? A'a baba, ba ita ba ce. To me? Babu komai abba. Ka gaya min gaskiya tunda baka da kamar ya ne. Babu abba, ya faɗa yana mai ƙaƙaro murmushin tausayawa kansa. Domin Allah ya gani ita ce first. Damuwarsa baya ƙaunar yin kowace mu'amala tare da Hajiya Baraka, ballantana kuma yi tafiya mai tsawo tare da ita. Ya san tilas in bai tsananta addu'a a kanta ba, za ta iya yin galaba a kansa, don zuciya da shaiɗan ba su da wani tabbas. Shi kenan, abin da ya sa ka ga na jajirce tafiyar ku tare, dar a duniyan nan ba wani wanda na amincewa ko zuciyata ta yarda da shi kamar kai. Shi yasa na zaɓe ka. Za ka tafi da su cikin amana da gaskiya. Duk wani motsinsu da kulawarsu na damƙa su a hannunka. Na so a ce kana da aure ma za ku yi wannan tafiyar, amma yanzu ma ba ta ɓaci ba. Da zarar kun dawo za ka kawo min wacce za ka zaɓa, zan aura ma. In kuma kai wasa, ni zan zaɓa maka da kaina. Abba, ni da nake karatu yaushe zan yi aure? Dubu nawa ne suka yi aure suna karatu? To ai sai na ga wa zai, sai kuma yi shiru. Kai me? Ya yi magana mana. Ko kana so ka ce min kai baka isa aure ba ne? A'a, ni matsayina na bawa mara 'yanci, ba kowace mace ce za ta yadda ta aure ni ba. Ridwan, kada ka ƙara wannan tunanin. Ka ƙaddara a ranka kai ma kamar kowa kake. Lokaci ne bai yi ba. Da zarar lokaci ya yi, za ka yi farin ciki irin wanda baka taɓa tunani ba. Kada fa ka mance ƙaunar da nake maka. Yanzu ma domin na ganka na waiwayi gida ba saboda kowa ba. Yanzu ma domin na ganka na waiwayi gida ba don komai ba. Ka kwantar da hankalinka. Sauran iris duniya za ta yi maka daɗi. Ya faɗa yana mai dafa kafaɗarsa. Shi kuma ko a gefen farcensa bai damu ba. Bai kuma sa a ransa da zai mallaki duniya har ya zama kamar 'ya'ya masu takama da ƙarfinsu ba. Fatansa a kullum ya zama bawa mai biyayya da Allah da iyayen gidansa. Ya ce, Abba, ka dawo gida domin iyalinka, ya fi ka dawo domina, saboda suna buƙatar ganinka. Haka ne Ridwan, zan kuma yi ƙoƙarin na ga na ƙara kyautata zamantakewarmu ko don haƙƙinsu. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu. A yi sauraro lafiya.